shi wata musibar da take faruwa a cikin mutane bakin su ke ja musu. Kalma ɗaya za ka faɗa wa kanka shi kenan. Shi yasa annabi ya ce da zarar musiba ta faru, da zarar an yi muku mutuwa, a hirka ku yi kanku mummunan addu'a. Irin abin da mutane suke cewa na mutu na lalace na shiga uku, ya ce domin mala'iku suna nan a cikin ku suna amin amin. Duk abin da kuka faɗa ca suke amin. Akwai mala'iku ‘yan amin, su ba addu'a suke kallo ba, su kawai amin suke cewa, ba ruwansu. Da ka ce sai su ce amin, kawai Allah kuma sai ya amsa. Da dama mutane sai ka ga wani da wani wata musiba ta same shi, yayi wa kansa wannan munanan addu'o'in, mala'iku sun ce amin, tun daga nan sai ya lalace a rayuwarsa. Wani da zafata mun fahimci wannan, da haka ya kamata mu kiyaye. Shi yasa za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai dabba in ka zaga ana tafiya in ta baka matsala annabi sai ya ce to mai da ita gida, ba za mu tafi da ita ba, kar ta ja mana bala'i. Yanzu wani zai hawo ya ce wata shegiyar mota na hau, shikenan sai ta je ta kada kai ka sheganta ta. Wata rana wani sahabi ana tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallam sai raƙumin sa ya tuntube zai faɗi, sai ya ga yawa raƙumin mummunan magana, sai annabi ce ku dakata, mai da shi gida, ba za mu tafi da shi ba, kai ja mana matsala. Ko kun san da yawa daga cikin haɗurɗuran da suke faruwa a ƙasar mu ba kaɗai matsalar titi ba ce, akwai wannan zage-zagen. An je moto park tasha, ya zagi motar shi yana ganin kyau ne, ai wata tsinanniyar golf na hau, shikenan sai ta kifa da kai, ka tsine mata. Ai wata tsinanniyar kwamfuta ce, shikenan sai ta kifa da kai. Da haka ba a san irin wannan ya'yan uwa. Manzo Allah ce kada wani ya zage dabbarsa ko ya zagi dukiyarsa. Duk abin da dabbar ka taimaka, in ba za ka iya mata fata na gari ba, ja bakin ka kai shiru. To idan kwa da zagin dabba ma ya zama bala'i, ina kuma ga zagin ɗa. Yau ina iyayen da suke zagin ƴaƴansu, ka gama zage shi, ka gama tsine mai, kuma kana tsammanin wai ya zama ɗan kirki gaba kuma ya maka amfani. Ai ba zai ma ba, ai ka kwashe masa albarka. Ko kun san masu hikima da tunani na daga cikin abin da suke faɗa, sirrin lalacewar nefan Najeriya akwai zage-zagen mu? Masu mulki nawa suka zo da kishin su gyara mana nefa ta ƙi gyaruwa? Ko kun san har gwamnatin da muke ciki yanzu duk kyautata mata zaton da ake da kishin ta ce ba za ta iya gyara nefa ba? Kuna sauraron kafafen watsa labarai suna faɗa wannan? Ko kun san cewa gwamnan Legas Fashola shi ya taɓa cewa duk wata gwamnatin da ta yi wata 6 ba ta gyara wutan nefa ba, ta zama me useless, ba ta da amfani. Abin mamaki a yanzu, ko kun san waye ministan nefa? Fashola ne. Shekara nawa muke? 3. Ko shakka babu mu kyautata masa zaton waccan maganar da ya faɗa kishi ce, amma me yasa kishin yau ya gagare shi? Gudunmawan mu ce. Shi yasa Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun kada asabtum mislaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wai in musiba ta same ku sai ku rinka tambayar daga ina take? Ko kuka jawo kanku? Ko kuka da ɗan nefa sun ɗauke wuta, ala tsine musu, ala kaza, kowa ya faɗa. Da mai kaifin baki da mai dakusasshen baki, da wanda ake karɓa da wanda ba a karɓa. To kuma kuna tunanin nefa sai ta zo ta gyaru, mala'iku ne za su sauko su gyara muku ita? Wallahi ba za su sauko ba. Ku kuka nuna ba kwa so. Amma ina ma da a ce kalmomi na yabo da alheri suka yawa, da an ɗauke inna lillahi wa inna ilaihi raji, sai abu ya gyaru. Nana Aisha ta ce wata rana muna zaune da Annabi a ɗaki, fitila ce a ci balbal, sai iska ta kaɗa, kawai sai ta kashe ta, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. Nana Aisha ta ce wannan ma musiba ce? Ai musiba ce in ta faru ake inna lillahi. Sai manzo Allah ya ce baki san duk abin da zai ɓata ran mumini musiba bane? Yanzu daɗi zaka ji wuta ta ɗauke? Daɗi za ka ji kana cikin haske duhu ya zo? To kowannen musiba ce, abinda ake so ka faɗa inna lillahi. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kila idan muka canja wannan miyagun ɗabi'un namu na zage-zage da tsine-tsine, kuma aka samu shugabannin masu kishi, wata ran kila ne ta gyaru. Amma dai yanzu abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Allah ya kiyaye.